Sana'ar ƙwaraye dai wata sana'a ce da wasu Hausawa ke yi. Habu na ɗaya daga cikin wannan masu sana'a, ya bayyana mana irin amfanin da ya samu a cikin wannan sana'a. Koya kasuwar ta ƙwaraye take a cikin wannan lokaci, mun zanta da wani ɗaya daga cikin masu wannan sana'a inda ya ce sun samu ci gaba a ciki kuma ya sayi abubuwa da dama a cikin wannan kasuwa ta ƙwaraye. Kasuwar ƙwaraye dai ana ganin ta zalla Fulani ke yin ta, amma wannan Habu na ɗaya daga cikin masu wannan kasuwa. Ya ce ya dogara ne da wannan kasuwa ta sana'a ƙwaraye. Mun sayi gonar kai mun yi aure mun kuma abinci muna samun bakin gwargwaro a kanta. A gaskiya babu laifi. A kai shekara nawa kana cikin wannan kasuwa? Gaskiya na kai shekara 9 ina wannan kasuwa. Da fara nake sai da yanzu kuma na gama da gidauniya da bakan ƙwariya da fanci. Wallahi da wayan bakaci. Gaskiya ya godiya. Gado kai ko kuma ko na yi gado kanan ubana ya sai da farar ƙwariya amma bai sai da bakwanci ya sai da irin wannan farar ƙwariya babu laifi gaskiya ya alhamdulillah. A ina kuke samu irin wannan ƙwarayen? Wannan farar ƙwariya inda muke samu ta a Daura, a Membuja, a Mai Adua, kuma akwai wani gari Maka Soro can ma ana samu ta. Wannan wanda muka sayo daga Najeriya muna sai da ta jika da 20 jika guda, wanda muka ma zane jika 10 jika ba 20 haka muke sai da ta, kamar wannan ita ce muke sayawa daga Daura, Mai Mujiya, Mai Adua muke sayi.